الله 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 چندا بھی بولے الله تارے بھی بولے الله ہر ذرہ بولے الله سارے ہی بولے الله چندا بھی بولے الله تارے بھی بولے الله ہر ذرہ بولے الله سارے ہی بولے الله پڑھتے پڑھتے یوں نیند آ جائے خواب میں بھی ہم پڑھتے جائیں اللہ اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله منا غوديا ga Allah madaukin sarki da ya kawo mu wannan rana ta juma'a hudu ga watan ramadan hijira ta 1442 wanda ya daidai da 16 ga watan hudu miladiya ta 2021 a cikin wannan majalisi namu mai albarka na wannan masallaci na Umar bin Khattab wanda muke gabatar da tafsirin alqur'ani a cikin wannan wata mai albarka na ramadan har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka suratul nisa sura ce wacce take mai albarka wacce ta kunci hukunce hukunce tun daga farkon hukuncin mata da kuma masu rauni kamar misali marayu da sauransu to jiya mun tsaya akan aya ta 10 inda Allah madaukin sarki yake fadan narko da kuma azaba mai tsanani ga waɗanda suke cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci su sani abinda suke ci a cikin su shine wuta suke durawa cikin su ta hanyar cin wannan dukiyar maraya da sannu kuma Allah madaukin sarki yayin magana cewa za a saka su a cikin wutar sa'ira dalilin cin dukiyar maraya to insha Allah a yau za mu shiga ayoyin da suke magana akan gado da hukunce-hukuncen su wannan al'amari ne wanda yake bai fadi abinda ya shafi gado za mu karanta abinda muka karanta wanda yake son karin bayani zai iya komawa littafai da suka magana akan rabon gado aka fayyace ɗaya bayan ɗaya saboda lokaci za mu takaita abubuwa bayan nuka saboda abubuwa ne masu fadin gaske shi gado al'amarinsa al'amari ne mai wahala sannan kuma ilimi ne mai zaman kansa shi yasa ana ce mai nisfil ilma rabin ilimi ne shi karan kansa to insha Allah Allah ya bamu a damar fadan daidai a cikin abubuwan da za mu karanta a cikin wannan ayoyi na kuskure kuma Allah madaukin sarki ya yafe mana to insha Allah za mu fara yanzu bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim للرجال نصيب مما ترك الوالدان يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث
فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما ترك من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم بسم الله الرحمن الرحيم الله مدوكين سركي yake cewa yusikumullahu fi auladikum Allah madaukin sarki yana muku wasiya a cikin ayan abinda kuka bari na ayya to Allah madaukin sarki yana muku wasiya da abasu gado biz zakari misl hazzil unsayin yaro namiji za a ba shi kashi biyu na mace idan an ba misali mace 10,000 to namiji za a ba shi 20,000 to shine liz zakari misl hazzil unsayin namiji za a bashi kaso biyu na mace fa in kunna nisa'an idan suka kasance mata ne wannan magadan wanda za su ci gado mata ne zalla fa wukas na taini sama da guda biyu falahunna sulusa matara za a basu kashi biyu abinda yake sulusi kenan dukkanin su guda biyu kowace ɗaya daga cikin wannan mata guda biyu tana da sulusi ɗaya bisa ukun dukiya kenan to shine fa in kunna nisa'an idan suka kasance mata fauqas na taidi sama da guda biyu falahunna sulusa matara to dukkanin su za a ba su sulusi na daga abin da ya bari wannan mamacin wa in kanat wahidatan idan kuma ta kasance wannan mai cin gadon mace ce guda daya falahan nisf za a ba ta rabin dukiya gaba ɗaya za a kasa kashi biyu a ba ta rabi za mu zo bayani insha Allah sai ya ce wali abawaihi likulli wahidin minhuma sudusu kowanne iyaye din nan nasa guda biyu abawaihi iyayensa guda biyu likulli wahidin minhum kowanne ɗaya daga cikinsu asudusu za a ba su ɗaya bisa shida mimma taraka na daga abin da mamacin ya bari in kana lahu waladu in ya kasance yana da ɗa wani irin ɗa malamai suka ce ɗansa na cikinsa ko kuma ɗanɗansa jikansa kenan duk yana ɗaukar ɗa to in dai har mutum yana da ɗa to iyayensa
su da shi za a ba su iyaye guda biyun. To shine wali abawaihi ga iyayen sannan guda biyu, li kulli wahidin minhuma, ga kowanne ɗaya daga cikin su asudusu, za a ba su ɗaya bisa shidan dukiya, mimma taraka, na daga abin da mamacin ya bari. In kana lahu walad, amma in ya kasance yana da ɗa mace ko namiji, kuma wannan ɗan zai kasance ɗansa ne na cikin sa, ko kuma ɗan ɗansa jikansa kenan. Fa in lam yakul lahu walad, idan ya kasance kuma ba shi da ɗa, wa warisahu abawahu, iyayensa ne suka ci gadansa, iyayensa guda biyun nan su za su ci gadansa, bai da ɗa. Fa li ummihi thuluth, mahaifiyarsa za a bata thulusi, ɗaya bisa ukun dukiya, abin da ya saura kuma na mahaifin ne. To wannan shine fa li ummihi thuluth, mahaifiyarsa za a bata ɗaya bisa ukun dukiya. Fa in kana lahu ikhwatun, idan ya kasance kuma yana da ƴan uwa, fali ummihi sudus, to a wannan lokaci kuma ƴan uwan sun hana cin mahaifiyar, sun hana wannan mahaifiyar ta ci sulusi, sai dai ta koma sudusi, dalilin ƴan uwansa kenan. Min ba'di wasiyyati yusi biha aw dayni, bayan wasiyar da yayi, wace ya riga ya ce ayi kaza ayi kaza kafin mutuwarsa, aw daynin, ko bashin da ake binsa. To malamai suka ce duk da al'amarin bashi ya fi wasiya girma, to amma sai aka fara maganar wasiya, aka fara cewa min ba'd wasiyatin, bayan wasiyar da ya bayar ya ce ayi kaza ayi kaza a cikin dukiyata. To dan haka sai suka ce abin da yasa aka faɗa, saboda ita wasiya haƙƙi ne na mai talakawa mabukata, amma bashi haƙƙi ne na wajibi, ko yana so ko baya so, sai an fitar da shi an ba mai haƙƙinsa. To shi yasa aka fara magana akan wasiya, ba wai dan tafi ƙarfin bashi ba dan tafi bashi girma ba. To ana fara gabatar da bashi kamar yadda zamu zo bayani. Idan mamaci ya mutu, a fara duba abin da ake bin sa na bashi, daga nan bayan wannan kuma sai a zo a fitar da wasiya, daga nan kuma sai a zo a raba abin da ya saura ga magada. To ana sai Allah yake cewa min ba'di wasiyyati, bayan wata wasiya UC da yayi wannan wasiyar mamacin, biha da ita, aw dainin, ko bashi, sai aka ce aba ukum, iyayenku, wa abuna ukum, da ayyanku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku sani ba wanne ne daga cikinsu wanda ya fi kusa da amfani a gare ku, ba ku sani ba a cikin ayyan da kuka haifa, ko a cikin iyayenku waye ya fi kusa da zai muku amfani a rayuwarku, Allah kadai ya sani. To da haka sai ce faribatan minallah, wannan farilla ce daga Allah, wannan abubuwan da aka faɗa na rabe-raben gado, Allah ne ya farlanta, dole a fitar da shi yanda Allah ya farlanta. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah madaukin sarki ya kasance mai yawan hikima, mai hikima, sannan kuma aliman kai masani, sannan kuma hakiman mai hikima a cikin dukkanin al'amuransa. Bayan haka sai Allah ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum, aka dawo bangaren mazaji, kuna da rabin abinda matanku suka bari idan suka mutu, ku mazaje. Illam yakul lahunna walad, amma in ya kasance ba su da ɗa, dan da kuka haifa tare da su, ko kuma dan da suka haifa da wasu mazajen kafin su aure ku, to shine abinda ake nufi, walakum nisfu, kuna da rabin ma taraka azwajukum, abinda matanku suka bari na gado, illam yakul lahunna walad, in suka kasance ba su da ɗa a tare da su, wanda kuka haifa da su, ko wanda suka haifa kafin su zo gidan ku. Sai aka ce fa in kana lahunna walad, amma idan suka kasance suna da ƴaƴa ko dai ɗaya ko sama da haka, falakumur rubu mimma tarakun, to kuna da rubu'i na daga abin da suka bari, maimakon nisfu da aka ce rabi, to yanzu ya kuma ɗaya bisa hudun abin da suka bari, dalilin ƴaƴa da suke da shi, ko wanda kuke tare da su, ko kuma wanda suka haifa kafin ku aure su. Sai aka ce min ba'di wasiyatin, su din ma dai bayan wasiyar da aka fitar, yusi biha, ko yusina biha, wacce suka yi wasiya da ita wannan matan nan, aw dainin, ko bashin da ake binsu. To su ma idan mata suka rasu, matan mutum in ta rasu, ana kokari a duba bashin da ake binta, a sauke mata wannan nauyin bashin, bayan wannan kuma sai a duba a ga ta ba da wata wasiya kafin mutuwarta, da tace azartan mata ko bayan ta mutu. Idan aka gama waɗannan,
kuma sai a zo a yi lissafin abin da ya rage na gado sai aka dawo bangaren walahunna rubu'u mimma taraktu su mata suna da rubu'i na daga abin da kuka bari ya ku mazaje idan kuka mutu matan ku za a ba su 1/4 dukiyar ku abin da kuka bari illam yakul lakum walad in ya kasance ba ku da da a tare da su ko da wasu mata an gane shi ma ko idan ya zamto mazaje su mutu ko wani mutum ya fadi ya mutu yanzu ya ban mace to idan ba shi da da matar tasa za a ba ta 1/3 dukiyar sa fa in kana lakum walad amma idan ya kasance kuna da yaya da wannan matan ko da wasu matan ba su din ba to sai aka ce falahunna thumunu mimma taraktum to a wannan lokaci suna da 1/8 dukiyar abinda kuka bari maimakon 1/4 na dukiyar dalilin samun yaya sai ya zamto za a ba su sumuni za a ba su sumuni 1/8 din dukiyar shi ma min ba'di wasiyati bayan wasiya da aka suka yi ma'ana tusu na biha wacce suka yi wasiya da ita audainin ko bashin da ake bin su daga nan sai aka sake komawa bangare na gaba wa in kana rajulun yurasu kalalatan idan ya kasance mutum ne wanda za a gaje shi amma kalala ne in aka ce kalala shine wanda ba shi da mahaifa ba shi da yaya haka yake ba shi da wanda zai gaje shi to shine kalala idan ya zamto mutumin da ya zamto mutum ne za a gaje shi kalala ne aw imra'atun ko kuma mace walahu ukhtin amma walahu akhun ko yana da dan uwa aw ukhtun ko ya uwa fali kulli wahidin minhum sudus ko wanda ɗaya daga cikin wannan dan uwan nasa da ya uwar tasa za a ba su sudusi 1/6 wannan dukiya fa in kanu akthara min zalik idan suka kasance sama da haka sama da ɗan uwa da yake da ita da dan uwa ba dan uwa da uwa kadai bane akwai sama da haka to sai aka ce min ba'da zalika kina ko min ba'da zalik fa in kanu akthara min zalika fa hum shuraka'u fi thuluth to a wannan lokaci in sun wuce guda biyu za su yi tarayya a cikin thulusi 1/3 wannan dukiyar da wannan mutum ya bari bin ba'du wasiyatin bayan wasiya da yayi yusa biha wace yayi wannan wasiya da ita audainin ko bashin da ake bin sa gaira mudarin ba tare da an cutar da al'amarin sa ba ko al'amarin wannan wanda za su gaje shi ba cuta a ciki wannan wasiyatan min Allah wasiya ce daga Allah madaukin sarki wallahu alimun hakim wallahu alimun halim haqiqa Allah madaukin sarki masani ne halimun kuma mai hakuri mai juriya akan abin da bayi suke aikatawa a cikin wannan ayoyi da muka karanta Allah madaukin sarki ya bayyana a cikin wannan aya abin da ya kunshi da aka ce lirujali nasibun mimma tarakal waldan wal aqrabu walin nisa'i nasibun mimma tarakal waldan wal aqrabu kaga a dunkule aka bada abin ayoyin da muka karanta a baya cewa mazaje suna da kasan abin da aka bari na dukiya haka ma mata suna da kasan abin da aka bari na dukiya mimma qalla minhu aw kasir abin da yake karanta daga cikin dukiyar da aka bari ko yayi yawa to daga nan sai Allah ya zo ya fayyace mana cewa ga abin da za a ba namiji ga abin da za a ba mace in sun kasance kaza ga abin da za a ba su to sai aka ce walin nisa'i nasibun shi ma mata suna da kasan su to sai wannan aya ta nuna halaccin yin jinkiri akan wani bayani a lokacin da aka tambaya ba a gaggawa idan mutum ba shi da amsar al'amari yaje ya bincike ya tabbatar da gaskiyar al'amari kafin ya bada amsa ba a san gaggawa idan an tambaye ka to dan haka manzo Allah da aka tambaye shi a wannan lokaci kaga bai bada amsa ba Allah ya saukar da cewa dai mata suna da kasan su maza suna da kasan su na gado to sai ya tsaya anan yace mu jira mu ga kuma me Allah zai aiko bayan wannan to daga nan sai aka yi magana akan cewa ga abin da za a ba maza ga abin da za a ba mata wannan aya kuma rukuni ce daga cikin rukunan addinin musulunci kuma ginshiki ne daga cikin ginshikai na hukunce sannan kuma tana daga cikin ummahatul ayat ake ce mata ma'ana iyayen ayoyi ma'ana manyan ayoyi a cikin alqur'ani saboda abin da ta kunsa na ilimi da kuma hukunce
sannan hakika farlai wanda aka fallanta a cikin wannan ayoyi ma'ana haƙoƙi na magada al'amari ne mai girma wanda yana daga cikin sulusun ilimi musamman wannan aya din malamai suna faɗar wannan an rawaito cewa ma wannan aya nisful ilmi ce rabin ilimi ce kamar yanda wa huwa awwalu ilmin yuntaza'u minan nasi wa yunsa an rawaito hadisi cewa yana daga cikin ilimin da za mutane za a cire shi daga cikin mutane kuma mutane su manta da shi ma'ana ilimin gado kenan an gane ko yana daga cikin abin da mutane za a saurin cire shi daga cikin mutane sannan kuma mutane su saurin manta shi shine ilimin gado yasa darul qudini ya rawaito hadisi daga abi huraira radiyallahu anhu yake cewa hakika annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'allamul fara'ida wa 'allimuhu an-nasa fa innahu nisful ilmi wa huwa awwalu shay'un yunsa wa huwa awwalu shay'un yuntaza'u min ummati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku koyi ilimin gado ku sanar da shi ga mutane bayan kun koya domin shi ilimin gado rabin ilimi ne kuma yana daga cikin farkon abin da za a mantar da shi za a mantar da mutane shi wannan ilimi kuma yana daga cikin farkon abin da za a zare shi za a dauke shi daga cikin al'ummata inji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sannan hadisi ya zo a cikin hadisin Abdullah ibn Mas'ud yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni ta'allamul qur'ana wa 'allimuhu an-nas wa ta'allamul fara'ida wa 'allimuhu an-nas وتعلموا العلم وعلموه الناس فإني مرء مقبوض وإن العلم سيقبض وتظهر قوة تظهر الفتن حتى يختلف الاثنان في الفريدة لا يجدان من يفصل بينهما manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam ga shi wannan bawan Allah wa kinan yake ga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ya kai Abdullahi dan Mas'ud ka koyi alqur'ani ka sanar da shi ga mutane bayan ka koyi wannan alqur'ani din sannan ka koyi ilimin gado ka koyar da mutane ilimin gado sannan ka koyi wata'allamul ilma ka koyi ilimi ka sanar da mutane wannan ilimin da ka koya domin ni mutun ne fa wanda za a dauke ni inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a waye gari a ce manzon Allah ya bar duniya wa innal ilma sayqubud yace da sanni bayan haka ma ilimi shi ma za a dauke shi wata zaharul fitan fitina za fitintunu za su bayyana a wannan lokaci mutane za su sabani guda biyu su rasa wanda akan wata farilla ko wani gado nasu a tsakanin su su rasa wanda zai raba tsakanin su zai musu hukunci saboda an dauke wannan ilimi da ya shafi wannan ilimi na gado to wannan al'amari ilimin gado al'amari ne mai sarkakiya sannan al'amari ne mai wahala gaske akan iya yin wannan a yi kuskure mutum yakan raba gado daga ƙarshe sai ya ce to abin da ya raba iya iliminsa shikken wanda ya kuskure kuma Allah ya yafe masa abin da ya kuskure Allah ya yafe masa sannan an rawaito hadisi daga Abu Dawud da Darul Qutni hadisin Abdullah bin Amr bin As yace hakika annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ilmu salasatun na farko wa masiwa zalika fa huwa fadalun manzo Allah yace ilimi fa guda uku ne abinda yake kuma bayan waɗannan abubuwa guda uku to wata falalaci ne amma asalin ilimai guda uku ne na farko ayatun muhkamatun aya wacce take muhkama jiya mun yi magana akan aya muhkama ko in ba a manta ba na biyu aw sunnatun qa'imatun ko kuma sunna da ake tsayiwa akan ta zamu bayani ɗaya bayan ɗaya na uku aw faridatun adilatun ko farilla wacce take wacce za a yi adalci wani hukunci ko kuma wani haƙƙi da mutum yake da shi na wajibi da za a yi adalci a bashi wannan hadisi ne ingantacce to al-Khattabi yake cewa shi Abu Suleiman kenan yace ayatul muhkama ita ce kitabullahi ta'ala littafin Allah madaukakin sarki washtarata fiha al-ihkam wanda aka sharɗanta hukunce hukunce a cikin wannan ayoyin kamar ayoyin da suka zo muhkamat wanda a cikin alqur'ani suke zuwa akwai wasu sharadai na ilimin muka da aka faɗa a ciki bi anna
من الآي ما هو منصوب لا يؤمل به يأتي دوما أتكين آيون القرآن أقول آيون دا أكي غوجي سو باء آيكي دا سو وإنما يؤمل بناسكي حقيقة أنا آيكي دا آية دا تغوجي وچان آيان ني كما مسالي زا أزو دا آية أتتوانا آية تغوجي وانا آية ما ننسخ من آية أو نوسها نأتي بخير منها أو مثلها الله يأتي باوتا آية دا زامو غوجي ko kuma mu mantar da manzo Allah ita malamu suka ce shine manzo Allah sai ya kwanta bacci kafin ya tashi sai azari ayoyin da ake so azari sai ya tashi ji babu su Allah ya dauki kayansa to sai an zo da irin ta ko kuma wacce tafi ta alkhairi to shine an nasakh wal mansukh kenan to wannan shine na farko ayatul mukama na biyu was sunnatul qa'ima hiya sabita mimma jaa anhu sallallahu alaihi wasallam min sunanith sabita shine abin da ya tabbata na daga abin da yazo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sunnoni tabbatattu an gane ko na uku aw faridatun adila ya tamilu wajhaini min atawi yace yana dauka abubuwa guda biyu na farko an yakuna min al-adli fil qisma fatakunu mu'addila ala al-ansiba wasiham al-mazkura fil kitabi was sunnah na farko shine ya zamto abinda za a yi da adalci wajen raban gado abinda za a raba na ansi ba raban kowa a bashi ayi adalci wanda ya riga ya zo aka ambace shi a cikin littafin Allah alqur'ani ko sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu an takuna mustanbaba min alkitabi was sunna wa mimma anahuma fatakunu hazil farida ta'jilu ma ukiza min alkitabi was sunna iz kanat fi ma'ana ma akaza anhuma nassan saboda haka nabi shine abinda aka za a yi istinbadin hukuncin amma a cikin littafin Allah Qur'ani ko a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake a yazo a cikin ma'anar wadannan abubuwa guda biyu to sai ya zamto wannan shine farilla da aka yi amfani aka yi adalci wanda aka ciro shi a cikin littafin Allah ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin nassi kira to shine abinda ake nufi da wannan ayoyi a takaice sannan kuma hadisi yazo hadisin Jabir radiyallahu an yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarce ni da Abu Bakar a cikin Bani Salima saboda haka sai suka same ni a lokacin da suka kawo min ziyara na fita daga hayyaci na saboda tsananin rashin lafiya a wannan lokaci aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin alula sai alula to da ya alula a wannan lokacin sai yayyafa wannan ruwan wanda yanke ruwan daga gare ni sai na farfado na dawo hayyaci na to a wannan lokaci sai na ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ya kamata na aikata akan dukiyata dukiyar da nake da ita ya ma'aikin Allah ya kamata in aikata da ita sai Allah wadukin sarki ya saukar da yusikumullahu fi auladikum ba sai ka fadi wani abu ba kawai ga al'amari daga Allah ya tambaye yanda zai kasa dukiyarsa ko bayan ya mutu sai Allah ya hutar da shi mu akai manzo Allah wahayi yusikumullahu fi auladikum Allah yana muku wasiya a bangaren abin da ya shafi ayyanku gashi abawa na kaza abawa na kaza abawa na kaza to wannan shi ma malamu suke ce na da cikin dalilin da yasa aka saukar da wannan aya kamar yadda wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi ya fitar da shi a cikin da kuma Muslim a cikin Fara'id babul miras kenan mirasul kalal sannan ya sake tabbata a cikin hadisin Tirmidhi yake cewa nace ya annabin Allah ya ya kamata raba dukiyata tsakanin ƴaƴana to saboda haka a wannan lokacin manzon Allah bai bashi amsa da komai ba sai ya masa shiru har sai da Allah madaukin sarki ya sai da ya saukar da yusikumullahu fi auladikum to sai bayani yazo shamil bayani wanda yake a fili wanda kowa yana gane wannan bayanin ba ta in aka yi mutum bayani aka karanta masa zai gane al'amari ne wanda yake a fili wasu malaman suka ce wannan aya ta sauka ne kamar yadda muqatil da kalbi suka ce ta sauka ne akan ummu ukka ko wacce muke magana ummu kujja kai wacce muke magana ta jiya mun yi bayani sosai akan ummu kujja wacce wannan mata da aka cinye mata gado ko mutane guda biyun nan to saboda haka ta kai kara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
to sai aka ce lir rijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun wal nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun sai aka tsaya a nan daga nan kuma sai Allah ya biyo bayanin akan cewa ga abin da za a ba namiji ga abin da za a ba mace in sun kasance adadi kaza ga abin da za a ba su to malamu suka ce karin bayani ne ga wannan baiwa Allah ummu hujja wacce bayani ya riga ya gabata akan ta jiya mun yi bayani sannan wasu malamai suka ce wannan aya tana magana ne akan su ahlul jahiliya sun kasance ba sa ba mata gado ba sa ba mata gado kafin saukar wannan aya din da kuma wanda suke kananan yara musamman wanda ba su fita sun yi yaki ba ba su yake makiya ba saboda haka sai ta sauka ga annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ya zamto cewa raddi ga waɗancan mutane cewa duk wani wanda yake karamin yaro ko babba yana da kasan gado duk girman mutum duk kankantar sa za a bashi kasan sa na gado saboda haka a wannan lokaci sai akai wannan bayani cewa ga abinda Allah ya bayani yusikumullahu fi auladikum yusikumullahu fi auladikum shafi'iyya bangaren shafi'iyya suke cewa fadin Allah madaukin sarki da yake cewa yusikumullahu fi auladikum wannan yana magana ne akan hakikanin ƴaƴa na tsatsan mutum wanda mutum ya haife su da tsatsansa to shine fi auladikum fa amma waladul ibn fa inna ma yadkhulu fihi bi dariqil majas su bangaren shafi'iyya kenan suka ce amma dan misali a ce danka to dansa jikanka kenan suka ce shi yana shiga ne ta hanyar majazi ba ta hakika ba fa iza halafa Allah walada lahu wa lahu waladun waladul ibn lam yahlis idan mutun yazo ya rantsa yace wallahi ba ni da da amma yana da dansa yana da da to bazai ka fara rantsuwa ba tunda a matsayin kamar yanda su a wajen shafi'iyya dan ma'ana jikan mutum ba a matsayin dansa yake ba na hakika sai dai da wanda yake na majazi to saboda haka wa iza awsali waladika fulanun lam yadkhul fihi walad waladi idan mutum yayi wasiya yace ayi wa dana kaza to dan dansa ba zai shiga cikin wannan wasiya ba bangaren shafi'iyya kenan su a yanda suke magana suke amma su shi Abu Hanifa yake cewa innahu yadkhul fihi illam yakul lahu walad sulbi dan dansa jikansa kenan zai shiga cikin a matsayin ƴaƴansa in ya kasance ba shi da da wanda yake na tsatsu wanda ya haife shi to yana iya shiga wa ma'lumun annal alfaza la tatagayyar bima qaluhu an gane ku amma duk da wannan abun da suka faɗa lafazin ba za su taba cancanjawa ba abun da duk da abun da malamai suka faɗa lafazin yanda yake haka yake ba zai canja ba sannan abu na gaba ibnul munzir Allah masa rahama yake cewa inda Allah yake cewa yusikumullahu fi auladikum فكان الذي يجب على ظاهر الايه ان يكون الميراث لجميع الاولاد سي زمتو abinda zai zamto wajibi na zahirin aya inji ibn al-munzir shine ya zamto wannan gado za a bada shi ga dukkanin yaya shi abinda yake cin Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum ba bambance ba an ce musulmi ko kafiri ba a ce musulmi banda kafiri ba ko to shi yasa sai yace to wannan aya ta kunshi dukkanin yayan mutum ko wanne al mu'minu minhum wal kafir mu'mini a cikin su da kafiri amma sai ce falan ma sabata an rasulullah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la yarsul muslimul kafira shi musulmi ba zai gaji kafiri ba haka shi ma kafirin ba zai gaji musulmi ba to sai aka ƙara fito mana da bayani kenan kaga cewa musulmi shi zai gaji dan uwansa musulmi kafiri ba zai gaji musulmi ba zai gaji kafiri ba an gane ko to kaga wannan aya sai ta zo ta yi mana bayani cewa abinda yake da aka ce yusikumullahu fi auladikum Allah yana muku wasiya bangaren abinda ya shafi ƴaƴanku ana nufin ƴaƴanku wanda suke musulmai su za su ci gadan ku amma kafiri ba zai ci gadan ku ba haka kai ma ba za ka ci gadan kafiri ba wannan hadisi sai ya ƙara fito mana shi yasa amfani ka dinga amfani da hadisi kenan kada mutum ya ce shi kullun zai dinga amfani kawai da Qur'ani zalla wannan kuskure ne mutum ya ce Qur'ani zalla ba zai amfani da hadisi ba akwai bata a cikin wannan
domin akwai abin da hadisi shi zai fassara maka abubuwa da yawa kamar wannan aya din da Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum Allah yana muku wasiya bangaren abin da ya shafi ƴaƴanku kaga ba a ce banda kafiri ba sai hadisi sai zai ce musulmi ba zai gaji kafiri ba kafiri ba zai gaji musulmi ba an gane ko sannan aka ce dukkanin ma'abuta ilimi sai dai na kai suka ce la yarsul asir fa amma idza lam ta'lam hayatuhu sai suka ce walam yadkhul fi umubil aya mirasun nabi sallallahu alaihi wasallam sannan ga wani ilimi da zamu kara fahimta da malamai suka fito da shi da aka ce yusikumullahu fi auladikum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ai yana da ƴaƴa ko yana da ƴaƴa to shin ƴaƴan manzon Allah za su gaje shi to sai suka ce wannan aya gadan manzon Allah ba zai shiga cikin wannan aya ba saboda me manzo Allah yake cewa la nu rasu ma tarakna sadaqatun ba a gadan abinda muka bari abinda muka bashi sadaka ne su annaba ba a cin gadan su abinda suka bari na gado shine ilimi da sauransu idan haka wannan aya ba ta shiga bangaren haƙƙin abinda ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an gane ko sannan wa kazalika lam yadkhulul qatil amdan li abihi aw jaddihi aw akihi aw ammihi bisunna wa ijma'il umma ga wani ilimin kuma na daba suka ce to haka kuma wanda ya kashe mahaifinsa yana sani ko kakansa ko dan uwansa ko ambinsa aka ce ammi shine kanin mahaifinsa ko yayan mahaifinsa to shi ma ba zai ci gadan wannan mahaifin nasa ba da ijma'in al umma gaba daya saboda me wanda ya kashe mahaifinsa ba zai ci gadan sa kaga ashe yusikumullahu fi auladikum ashe ana buƙatar ƙarin bayanin naka a cikin aya kenan da aka ce Allah yana muku bayani game da ƴaƴanku za a ba su gado banda waɗannan wanda muka lissafo kamar misali mutumin da ya kashe mahaifinsa ko kanin mahaifinsa ko kakansa ko dan uwansa ko makamancin wannan to kaga shi ma ba zai ci gado ba a wannan lokaci an tsame shi kenan daga yusikumullahu fi auladikum sannan ya zo fadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake to alhiqul fara'ida bi ahliha ko isar da farillai ga wanda suke ma'abotan wannan farilla din farilla ta gado kenan wanda ya cancanci gado a bashi gadan sa kada a zalunce shi kowa a bashi gadan da yake wanda yake na wajibi kamar yanda ya zo wasu malama suka ce wal asbabul mujiba li hadhihi al furud bil miras salasatu ashiya abinda yake wajabta wajibi ne izamto an ba da wannan gado ga waɗannan mutane shine abubuwa guda uku nasabun sabit nasaba wacce take tabbatacciya tana sa a bawa mutun gado sannan na biyu wani kahu munaqat da auren da aka daura tsakanin mace da namiji idan ka auri mace yanzu za ta ji gadan ka in dai har ka aure ta ka tare da ita har riga an kulla aure to wannan tana daga cikin wanda za ta ci gadan ka na biyu kenan na uku wa wala'un itaqatin da kuma wula'i wanda aka yanta mutum mutumin da aka yanta shi daga cikin bauta ya dawo ya sami yanci an gane ko to wannan shi ma taccen yu salasatul ashiya fa yakunu rajulu zawjul mar'ati wa maulaha wa ibn ammiha yakan iya haduwa abubuwa guda uku mutum ya zamto ya auri mace sannan kuma shine mawulanta wanda ya yanta ta sannan kuma yana iya daukar ibnu ammi hadan amminta ne duk da haka kaga a hada abubuwa guda uku kenan wanda shi ma wani abu ne da ya kamata mu fahimta a cikin wannan aya mai albarka sannan malamai suka ce wala mirasa illa ba'da ada'id daini wal wasiya ba a cin gado ba a gado sai bayan an bada abin da yake na bashi da wasiya fa iza matal mutawaffa ukhrija min tarkatihi al huquqal muayyanat idan mutun ya mutu za a fitar abin da ya bari na haƙoƙi wanda suke muayyana wanda suke a fili sannan bayan an fitar da su wannan haƙƙi ne a haƙƙi muayyani kamar misali haƙƙin abin da yake na bashi da yake kan mutun ko wasiya to idan aka fitar da wannan sun bai lazimu min takfinihi wa taqdirihi summa ad-dinu wa ad-dainu ala ma muratabatiha bayan an fitar da bashin mutum da kuma abin da yake na wasiya to sai a koma bangaren abin da za a siyo likafani
wala Allah in baba a unguwa dole a tira a cikin kudin mamaci a siyo likafanin da za a yi masa sutura ko a je a sai kasar da za a binne shi in wajen da ake siyan wajen ne a tira a cikin kudin mamaci a sayan mai kabari ko inda za a binne shi akwai inda ake siya ko musamman kasashen da suke garuran da suke ba musulmai ba to sai a ce musamman azzaliman sarakuna sai a ce to na dan uwanka ya mutu sai ka zo ka biya kudin kasar da za a haka a saka shi in baka biya ba to sai dai ka san ya zaka da wannan gawar ko ka saka ta a gidanka ko makamancin wannan an gane ko to wannan shi ma yana daga cikin abin da za a kula da shi bayan wannan sai a zo a duba wasiyar da mamaci ya bayar shin bata fita daga karkashin sulusi ba sulusi 1 bisa 3 dukiyar mamacin in dai tana karkashin 1 bisa 3 sulusi to za a bayar amma in ta wuce sulusi ba za a fita ba domin zai cutar da magadansa ita wannan wasiya din kenan ita ma to wannan shine bangaren abin da ya shafi wasaya da mutun ya bari daga nan a waɗanda suke iya cin gado kusan mutane guda 15 ne na farko daga cikin maza akwai da yana iya cin gado wa ibnul ibn da dan da shine jika yana iya cin gado wa in asfala da koda sun yi kasa jika duk za su iya cin gado wala abu reshe na gaba wanda yake cin gado mahaifi wa abul ab da baban mahaifi kaka kenan wa huwa aljaddi kenan wa in ala komai nisan sa kenan kakan kaka har sama shi ma suna iya cin gado wala akhu na gaba shine dan uwanka wabnul akh da dan uwa misali a ce kaninka ne yake da da ko yayanka yake da da to zai iya cin gado akwai yanayin da yake sawa zai iya cin gado wala ammu da ammi in aka ce ammi shine dan uwan mahaifi ko dai kanin mahaifi ko yayan mahaifi wabnul am da dan ammi shine dan kanin mahaifinka ko dan yayan mahaifinka na gaba bangare na gaba yishi na gaba kenan wanda suke cin gado shine akwai wazauju muji kenan misali a ce mace mijinta ya mutu zai iya cin gadon ta dalilin auren da yayi a gare ta wa maulan ni'ma kenan wa yarisu minan nisa'i an gane ko wannan bangaren ko sannan wanda za su iya cin gado daga cikin mata akwai ta farko albintu yar mutum za ta iya cin gadon sa wal bintul ibn da yar da jika kenan misali mutum yana da ya a mutum ka yana da da sai dan nasa ya haihu to wannan yar ta sa kaga jika su kenan ita ma za ta iya cin gado in asfalat duk yanda ta yi kasa jika wal ummu reshe na gaban mahaifiya tana iya cin gado wal jaddatu haka kaka ita ma mace tana iya cin gado wa in aladdiyan da suka daukaka kuwa kaka har sama wal ukht da ya uwa mace ita ma tana iya cin gado waz zaujatu da matan mutum an gane ko to waɗannan suna daga cikin waɗanda suke cin gado da Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lizakari misl hazil unsay fi auladikum da ake magana minal zukuri kenan wal inas ma adal kafir kama takaddama ko shine ana muku wasiya game da ayyanku ku ba su gadon da kuka bari maza da mata za a ba su in banda kafiri kamar yadda bayani ya riga ya gabata kafiri baya gadar musulmi baya gadar kafiri sai Allah ya ce bayan kunna nisa'an fawqa sinatayni falahuma sulusa ma tarak idan suka zamto mata ne ko sama da guda biyu to suna da sulusi na daga abinda mamaci ya bari min ba'd wasiyati yusi biha awdainin daga wata aya Allah yake cewa yusikumullahu kafin wannan mu karanta wata aya yusikumullahu fi auladikum lizakari misajil unsayn daga nan sai aka ce min ba'd wasiyati yusi biha awdain bayan wasiyar da wannan mamata din suka bayar suka yi ta awdaini ko bashin da ake bin su za a yi kokari a ga an fitar da shi yana da kyau wanda suke da haƙƙi da mamaci su sani fa cewa bashi musiba ne musamman ga mamaci babban al'amari idan mutum ya mutu da bashi a kansa
kai da kake rayuwa ta kasuwanci a rayuwar ka yana da kyau ka danga rubuta bashin da ake binka da wanda kake bi a yar takarda ka sanar da iyalinka cewa ga littafi kaza a waje kaza ko da ta Allah za ta kasance to ga wanda suke bi na ga wanda nake bi a dauko a biya mun bashi san samu mamaci idan ya mutu tunkan ya mutu a biya masa bashin tunkan ya mutu a biya mai bashin da yake kansa inda hali domin illaci da musiba da azaba abin nan mutun a cikin kabarinsa ana bin sa bashi ana ci gaba da yi masa azaba har sai an biya mai bashin da yake kansa dai sai sun tabbata akan haka to amma mafi illa a yanzu yara ba sa yi wa iyayensa halacci a yanzu sai ga mutun ya mutu fata ake ma kullun ya mutu saboda dukiyar da yake da ita an gane ko kullun aya suna ta fata a ce mahaifinsu ya fadi ya mutu domin su zo su fanta ma sun ce ya tsade musu ko baya barin su suna cin dukiya shi yaro ba shi da hankali yawanci bai san ta yaya aka tara dukiyar ba ko shi kawai a bashi ya ci kawai ya ji dadi kuma duk wanda kaga yayi kudi ba a banza ya same shi ba ko menene ba aka ce in ka ga wani ba banza ba ko to haka ne duk abin da mutum kaga yana da shi ne wata ni'ima ta musamman to ba a banza ya same shi ba sai da aka sha wahala to yana da kyau ƴaƴa ku yi halacci wa iyayenku idan sun mutu ku biya bashin da yake kansu kafin ku raba gadan da za ku raba ko da ko wannan bashin zai cinye wannan gadan da za a ba ku halaccin da za ku yi masa da adalcin da za ku yi wannan mahaifin naku shine ku biya wannan bashin da ake binsa an gane ko to shine min ba'd wasiyati yusi biha awdain sannan sai Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a wa jama'a alul ilmi ala anna akawaihi fasa'ada zukranan kanu aw inasan min abin wa ummin aw min abin aw min ummi yahjun aka ce dukkanin su za a ba su sulusi wanda fa in kana lahu ikwatun kenan fali ummihi sulus idan mutun yana da yan uwa to mahaifiyarsa a wannan lokaci za a bata sudusi to shine aba'ukum wa abna'ukum ƴaƴanku iyayenku da ƴaƴanku la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a ba ku sani ba a cikin su waye yafi cancantar ko kuma yafi kusa da amfani a gare ku malama suka ce abu na gaba abinda zamu fahimta hadisi ya zo hadisin Turmuzi daga ma'ana hadisin Haris daga annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Ali kenan yace qadabid daini qabla muqaddama alaiha ko kuma qadabid daini qabla alwasiya manzo Allah sai ya zartar da cewa a fara bada bashi kafin wasiya wannan hadisi ne sahihi wanda an rawaito shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma yawanci aka ce dukkanin abinda za a yi aiki da ma abota ilimi suke aiki akan sa shine a fara gabatar da bashin da ake bin mamaci kafin a zartar da wasiyar da take kansa addainu qabla alwasiya walaysa liwarisin wasiya an gane ko sannan ina maqsada taqdimu hazainil faslain anil miras walam yusad tartibuhuma fi anfusihima fadhalika taqaddamat alwasiya fil lafaz yace hakika abin da yasa aka gabatar da waɗannan abubuwa guda biyu aka fara gabatar da wasiya kafin bashi ba wai ana gabatar da su yanda suka zo a cikin aya alqur'anin bane sunna ta zo ta yi bayani kaga an ayan da qur'ani zahirin qur'ani yazo ne za a fara gabatar da wasiya ke kafin bashi to amma sai sunnan manzo Allah hadisi yazo yace a fara bada bashi kafin a juyo kan wasiyar da mamaci ya bari wannan shi ne yake nuna wa mutane cewa muhimmancin al'amarin da yake a dinga bibiyar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan inna ma ahyana wa yuqai hadha al'atfu biwa walau kana ad-din wa qadainu ratiban la kana al'atfu biwa da ya kasance abinda zai zamto a tartibi ne kuma a ce step by step ne daga wan daga kaza sai kaza za a yi amfani da wawu ba amma ka ce min ba'd wasiyati yusi biha aw dan aka ce ba a ce wa dainin ba to kaga sai ya zamto ba a tafi bane sai ya zamto ana iya nuna cewa wancan za a fara gabatar da na ƙarshen kafin na farkon
sannan a malamai suka ce wala ma sabata haza ta'allaqa shafi'i bi zalika fi taqdimi dayni zakka wal hajj ala al miras. Yayin da aka tabbatar da wannan, si Imam Shafi'i sai ya ce za a gabatar da abin da yake bashin zakkar da take kan mutum, yana iya shiga ko kuma haji ga wanda yake hajjil miras kenan, haji wanda yake na gado, mutum ana bin sa zakka, zakkarsa ta kai nisabi zai fitar bai fitar ba. To Imam Shafi'i ya ce za a fitar da ita, inna rajula idza farata fi zakatihi wajaba akazu hazalika miras mali. Idan mutum yayi ifrati ya ketare iyaka, zakkarsa ta kai nisabi yake fitarwa har yazo ya mutu kuma, to za a fita a cikin asalin dukiyarsa. Wa haza zahiru mabadi'ur rai ko wali annahu haqqun min alhuquqi fa yalzimu ada'uhu inda ba'dal mauti ka huquqil adami, la siyama yace wa zakka maslifuha ila adami. Yace wannan yana daga cikin abin da yake zamto zai zamto za a lazimci a fitar da shi a cikin haƙƙin mamaci koda ko bayan ya mutu, domin haƙƙin ɗan adam ne da za a miƙa shi zuwa ga ɗan adam kamar ita zakka din. Li anna zalika mujibul li tarkil warasa fuqara illa annahu qad yata'ammadu tarkul kull hatta idza mata istagharaqa zalika jami'a malihi fala yabqa li warasati haqqun. Saboda haka yakan iya kasancewa ma mutum zakka ta kama shi yake fitarwa, wani lokacin aka ce za a fitar da zakka din, to in aka fitar sai ya zamto wannan magadan ba abinda zai ragowa a gare su na wannan mamaci. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, faridata min Allah. Wannan farilla ce daga Allah madaukakin sarki, an gane ko inna Allah kana aliman hakima, hakika Allah madaukakin sarki ya kasance masani ne sannan kuma mai yawan hikima a cikin al'amuransa. A lokaci ya matso ko ba za mu iya karasa ba ko yayi ko, to akwai bako da muke tare da shi wanda ya kawo mana ziyara, malam Suleiman Tijjani daga gadan ƙa, shi ma ya kawo mana ziyara a cikin wannan majalisi namu mai albarka. Zan so shi ma ya zo ya dan tofa albarkacin bakinsa ko fata alkhairi sai ya mana a cikin wannan majalisi. Haka ake ta samun ziyara wanda mutane da yawa suna bibiyar karatun nan namu a jihohi da kasashe, suna turowa a wannan fatan alkhairi akan wannan karatu da ake tura musu, duba da bidiyo da ake dauka da sauransu, wanda mutane suna ta fatan alkhairi, wasu suna ta cewa za su kawo ziyara. To alkhairi ne wannan, mutane su kawo muku ziyara majalisin da ake karanta alqur'ani, ake tafsirin alqur'ani. Shaukin abun yasa har mutun ya taso daga unguwa mai nisa yazo dan ya halarci wannan karatun da alkhairin da yake ciki, kuma ya sa albarka a ciki. To muna farin ciki, muna masa fatan alkhairi da kuma maraba da fatan alkhairi, Allah ya maida shi gida lafiya. Ina kiran sa yanzu yazo ya dan gabatar da wani bayani ko mun TV ne ko biyar da fada. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ibada fatan kowa yana lafiya. Hakikanin gaskiya abinda na gabatar a masallacin nan ya burge ni sosai, la'akari da yara matasa ƙananu sun ba da hankalinsu da himma wajen zuwa sauraron wannan tafsiri da ake karuwa musamman a wannan azumi, a wannan wata mai falala na watan Ramadana. Gaskiya abin ya burge ni matuƙa, saɓanin wani za ka tarar da unguwanni da yawa ba a samu irin wannan, amma ga shan unguwa irin wannan an samu wannan haɗaka manya da dattijai da sauran matasa sosai sun ba da lokacinsu da kuma wannan attention ɗinsu, suna saurara wannan abu. Hakika kuma abin ya ƙayatar sosai, domin in dai ka saurara dole akwai abin da za a ƙaru da shi. Ni kaina da ya tattaki daga gadon ƙaya na zo in zuwa nan na saurari na awa ɗaya zuwa minti 30, hakika akwai abubuwa da dama da na fahimta a kai kuma na ƙaru da su. Mu hakika sosai na ji daɗin wannan ziyara da na kawo. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka wannan abubuwa har inda ba ma fata, Allah ya ƙara mara lafiya, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya mai da shi gida lafiya. Na gode sosai, wassalamu alaikum. Masha Allah, da zaka lafiya, muna godiya sosai, muna mai fatan alkhairi da kuma Allah ya mai da shi gida lafiya da ƙarfi. Muna godiya sosai, sannan kuma abinda muka yi daidai
na wannan karatu da muka gabata yau Allah ya ba mu lada wanda muka kuskure Allah ya yafe mana ibadu da muke gabatarwa da azumi da salloli da ibadu a cikin wannan wata mai albarka Allah ya karba mana Allah mu dukin sarki yanta mu cikin wanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka ya ubangiji wadanda suka mutu Allah ya jikan su Allah ya musu rahama wanda suke da bukata mutane da yawa suna turowa ko a waya ko su zo su same ni personal sai suna da bukata bukatu da yawa ko a yau ma ko ni bawon Allah da yazo ya same ni da yana da wata babbar bukata to muna fata muna roƙon Allah madaukakin sarki duk wani mai bukata Allah madaukakin sarki ya biya masa bukatar sa ta alkhairi idan wannan abun alkhairi ne a gare shi Allah ya biya masa in kuma ba alkhairi bane Allah ubangiji ya bashi hakuri ya canja masa mafi alkhairin abinda mutum yake bukata ta aiwa wa sa'an takarau shay'an wa wa khairul lakum wa sa'an tuyu shay'an wa wa sharul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ko dama zaka ta fatan wala Allah kana son kaza ya same ka kaza ya same ka ba amma ba alkhairi bane a cikin ilimin Allah wannan abun kana ta so kaza baka so ya same ka to amma alkhairi ne Allah ya kadara akwai alkhairi a ciki sai ga ya same ka to muna addu'a ga Allah madaukakin sarki duk wani wanda yake da bukata in dai alkhairi ce Allah ya tabbatar masa da ita in kuma sharri ne Allah ubangiji ya canja masa mafi alkhairi ya bashi hakurin jurewa akan wannan jaraba da ya masa Allah ya datar da mu Allah ya amfana da mu wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam assalamu alaikum